Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ta kammala siyan ɗan wasan gaban Arsenal Florian Balogun a kan kuɗi da ya kai Euro miliyan 35 kan yarjejeniyar kwantiragi na shekara 5. Ɗan wasan na Amurka mai shekara 22 ya koma ƙungiyar Faransa bayan da ya ci ƙwallaye 22 a matsayin aro a ƙungiyar ta Reims a kakar da ta wuce. Florian Balogun bai buga wa Arsenal wasa a gasar Premier bana ba, duk da cewa ɗan wasan gaban na Arsenal Gabriel Jesus ya samu rauni. Florian Balogun ya rattaba hannu a ƙungiyar Arsenal tun yana da shekara 17 kuma ya buga mata wasanni 2 lokacin da ya zauna tare da ƙungiyar. A rashin Gabriel Jesus, Eden Nketiah ne ya fara wasa 2 na farko na wannan kakar, yayin da Lisandro ya samu shiga wasan da ƙungiyar ta yi kunnen doki da Fulham a ranar Asabar. A wata sanarwa da ƙungiyar ta Arsenal ta fitar a shafinta na intanet, ta ce muna godiya ga Florian Balogun bisa gudunmuwar da ɗan wasan ya bayar a ƙungiyar ta Arsenal daga ƙungiyar matasa har zuwa babbar ƙungiya. Muna mara fatan alkhairi zuwansa ƙungiyar Monaco. An haifi Florian Balogun a garin New York da ke ƙasar Amurka. Ya koma London tun yana da ƙananan shekaru kuma ya fara wasa ne a ɓangaren matasan Arsenal. Florian Balogun ya buga wa ƙungiyar ƙananan matasan yara ɗan ƙasa da shekaru 21 ta Ingila, inda ya buga wasanni 13 kafin ya zaɓi bugawa ƙasar Amurka wasa matakin manya. Balogun ya yi zaman aro a ƙungiyar ta Reims. Aƙalla ana alakanta ɗan wasan da kuma Chelsea kafin Arsenal ta amince da tayin Monaco.